Yusuf Adam ADC Muhammad Yusuf Adam ADC Bindo. Dan Alhaji tun ɗazu muka biyo ka da gudu muna kiran ka baka ji me faru da Alhaji? Ba yin kira da muke da nake ma haida muna ta kaso ta kare Da gudun da muke ni kuma kafa ta ce ta kare. wallahi Adama lan ta. Adama To gari yayi zafi, Kano ta yi zafi. lafiya? Za ka tafi Adama? Ka san a Adama an ka duba bayan mota ka ga an sa land of boot. Ba zan je gurin da gidana da ke can Adama. Wace na? Ka san shi ba? A faɗa musu ne shi. ADC. Ni na ji Kadda ka ce mun Muhammad Yusuf Adamu mutumin arziki. Kwarai da gaske Muhammad Yusuf Adamu. Na Bindo. Na Bindo ikon Allah sarki. Shi fa ADC da kake gani kaga ba dan siyasa bane shi. Amma ADC abin da yake sai wani dan siyasa ma ba zai ba. To ina zai? Alhaji. Kaura. ADC fa kaga ya taimaka wa samari. ADC Ya taimaka mata na gida. ADC Ya taimaka wa tsofi manya babba da yaro. Muhammad Yusuf Adamu ADC Bindo. Shi fa ADC da Ku saurare ni. ga Ai ni zan gaya mu. Gaskiya Tunda ni ne jiyau ba ganau ba. a to ADC ai shi in ka ji an ce ma hannun dama ka raba ka ba kuwa gugan karfe shakwaramiya bangon sigari kowa ya raba ya lasa to ADC ne Muhammadu Yusuf Adamu na Bindo Jibril da gwamna Adama. Akwai fa yaron da ya je makaranta a koya mai ABCD amma da ya zo gida saboda tsaba ADC ya taimaka ya sako kare ya ka jina ADC kawai ya manta ma da ABCD. Ka taɓa kai ma kana sai ADC. Na ga alamu. Ai masoyin ADC ne ni na. Da haka dalajin kaje ka ga mai kace magajin kawai da ka taba su da nan zuwa kuma. ADC bai yanzu in ya gani ne magajin kawai zai ce ku zo na. Ai kaura. Ya kamata ku tattace ku shirya. Kamata a ce tafiyan nan ma da zan da ku za ta fi a Daladi. Saboda makwaucinka a dogon ja da rara da su tashi unguwa uku in sun je Adamawa ADC shine mai masaukin shi yake musu goma ta arziki kai ko gwamna Bindo bai ce ai ma ba ADC in ya ce gashi ta bayi shi fa da an gaya maka Muhammadu Yusuf Adamu ADC gwamna Bindo Jibril shi fa duk inda ake abin arziki a nan zaka shi kaga wajen rasuwa wajen biki wajen sauka alqur'ani wajen da ake taimako a nan zaka ga shi fa hannun dama ne ka raba ka ba kuwa Alhaji da na ji labarin ADC tsabalin kyautar da yake hada hannun sharan nan ya kare sosai ma kuwa. Mutumin nan ne zan ba ku labari. Tunda ni gano ne ba jiyau ba. Mutumin nan ya mutu mata arziki. Ya ban suturar sawa. Ya bani kuɗi. Haka yake. Ya bani kyautar mota. Allah sarki. Abinda ma ban gaya muku ba tun da na dawo kan. Kaga shi fa ADC in gaya ma gaskiya. Bindo shi yasa yake kaunarsa saboda Bindo ya ce ADC yana taimakawa jama'a da haka shi ma ADC zai taimaka mai. Da haka kai ba za ma ka je Adamawa na kafa ba. Karshe ka muke yi